duk inda ka buga ka fara bacci karfe 2:30 ka duba agogo 3 ta yi ka ce to bacci bai kama ka ba, sai ka yi alwala ka samu asuwakinka zabgege ka goge bakinka sosai ka kama sallah. Na rantse da Allah ko ifiriti ne sa ka a gaba wallahi sai ka buge shi. Dare musamman ma Allah ya taimake ka samu sunansa kana zuba shi a sujjada ka ce ya Allah kai mun maganin wane, ya Allah kamar yadda ya sa ni a gaba Allah ka sa shi a gaba. Ka gama washe gari kuma ka sai kosan ka lafiyayye na 500 kai sadaka ka bi da shi ka sha mamaki. Ai wani an dame shi ana masa abu ne ya ce kaga bari ka ga zan yi maganin mutanen nan, ya je ya auna wakensa, wake ya kai wa iyalinsa ya ce duk juma'a da safe a toya mun kosai, ga kudin mai ga kudin kaza ga kudin kaza, kowa a gida ya ci kuma a fidda kosan nan waje kowa a raba shi, akwai abin da muka sa a gaba. Tun yaushe al'amura sai suka bi yayi sadaka maganin masifa. Ai kuna da sirri a hannunku amma ba ku gane ba ne. Billahi azimu tuwon masara miyar kuka ka zuba mata wake ka tuka ta kyakkyawan tuki ka fitar da shi a waje madaka dawa suka gyara wannan tuwo, ka koma gefe ka yi tawassuli ka ce ya Allah dan albarkacin tuwon nan da na ci da su Allah kai min kaza, wallahi Allah zai biya maka.